namiji ya fi sa'a, dace da kyan ɗabi'a. Inda akwai sana'a ba zai nemi tallafi ba. Daban ya ilimi ba, kowa ya kuntata maka ba kuma don kayi laifi ba. Wa za ya taimaka maka yayi ba don kayi hidima ba. Da abubuwa da ilimi, iliminta in ka koye shi ashe kai ka zamo muhimmi. Masanin abin da ke baki da rai ƙarshen ta mahasudi, ba za ya san abin da Rabbana yayo a kai hina ba. Fi sa'a, dace da kyan ɗabi'a. Inda akwai sana'a ba zai nemi tallafi ba. Mutuwa nake ta so ta biyo kaina ta ɗauke ni. Rayuwata a yanzu na san ba ta da wani amfani. Dube ni ba uwa ba uba ba wa ba ni da kani. Ba na da wanda za ya so ni ban kuma samu madadi ba. Yau na shigo matakin nasara na hausa barawo. Daɗi nake ta ji a cikin rai za na daina yawo. Na rayuwar duniya rai za ya daina ciwo. Ni dai amin hukunci ko ba a samu